kuma to na so majira su a bananan kira watai kare yabe Allah biji kuma dai alabara su kai bana ga nayi gaje majira da lura ga ilan kira na tsoro fata in kira na sama suwa bananan karo sai na kara Alhaji Iliya Usman Majakura shima kura kuma shima Arewa to bai ne shima kira biso kuma dai sai kanasar majira su a bananan Allah biji sai jurko ya gwamnati yobe yarin cidiya mai girma gwamnati a taida su bana karayi gajin yi sannan don karayin dele za kara za a kira matuna da sabandu isa ga jihar da yobe da tunan karo so kaladiyan karayin da ganan zudu shakar tuluriya yi har lardin nigeria yin mawanci a garigajen karazin polytechnic so university so colleges of education so karayi so kungunan da dama tsayiro yana scholarship da biya ya isa kungunan da su mona kura ga suna ganan biyi tara ganan biyi kwaso sai ya jinyin kwaso account number za andro saudiya do kungunan da yiyin so tara kashi pillar tun riya yi account number za andro saudi kungunan da yiyana amma kashi ya kai kwaso gafsuna sai yan gurin yana account number za andro saudi kungunan da sayiro yiyin a kladian kuma a sayi jinyin sayiro sati yin jiya kai yana Allah ya sanna ma da account number za andro saudiya kungunan zu undiya su moyin gwamnati jihar yobe ta yi da zai saya bana gana don ni yanzu bai ilin wada fu to yana ka kuru ngawa diyan durin da lare garin karazan bai durin da kara lare karazan bai lare garin karazan bai lare kamar England so Ukraine so China so Russia so Malaysia so United Arab Emirates so Egypt so Uganda so Sudan so South Africa so samman karazan bai ba daran zu gwamnati lare ala